To, na ga wasu mutanen suna Allah wadai da wannan bidiyon na wasu mata a jihar Kaduna da suka fito taron shugaban ƙasa akan naira 500 kacal. Ina ganin in dai Allah wadai zamu da zage-zage sai mun shekara 100 muna zagin mata kuma muna Allah wadai da su. Wannan abin da suka yi abu ne wanda ba shi da daɗin ji, amma ba Allah wadai ya kamata a ce muna yi ba. Abin da ya kamace mu 'yan arewa shine neman solution. Kun sani na sani mata suna ɗaya daga cikin wanda suke lalata zaɓe a duk lokacin zaɓe. Naira 500, naira 100, 200 sai su zaɓi ra'ayinka su manta da ra'ayin da suke da shi. Amma me ya kamace mu shine solution. Solution ɗaya za mu fara yaƙi daga cikin gidajenmu. Jan hankalin iyayenmu da jan hankalin ƙannenmu da jan hankalin yayanmu mata akan harkar zaɓe. Da yawa wasu iyayen namu ba su san social media ba, ba sa ganin jan hankalin da ake yi a social media. Amma kai matashi ne, kana da waya, kana kallon social media, ka san illolin da yake faruwa irin wannan a duk lokacin zaɓe ko zuwan wani ɗan siyasa. Me ya kamace mu jan hankali a gare su da nuna musu illar haka. Ba mamaki mu yi nasarori, mu daƙile wannan abun. Amma muka ce za mu yi ta Allah wadai, za mu shekara 100 muna Allah wadai. Su tunaninsu ba irin namu ba ne. Magana ta gaskiya, a duk lokacin da aka ba su ƙaramin kuɗi yakan canza musu tunani. Don haka aiki ne a gaban mu ja matasa, mu ja hankalin iyayenmu a cikin unguwanninmu, a cikin gidajenmu, a cikin wasu layukan ma da ba namu ba. Allah ya sa mu dace.